bai faru ba na kan yi cila Allah ka rubuta ka ajiye Allah ya hukunta wato son da Allah yake annabi ya kan yi ce da Allah to tabbata subhanallah annabi ko ta yi ba wata kila to sai Allah ta amma ta wata mata tsaya kila mata tabbata ta tashi daga kila ba kila kai tsawon kwana to ba kila bane ya zama tabbatacciyar magana tunda annabi ya faɗa Abdullahi yana gaya mana ta fashaddatu ala nafsi fashuddida alayya ni na tsananta wa kaina sai kuma ka tsananta Allah ma tsananta mu da na karbi yana ta ya laita ni kabilti ruksata rasulillah ina ma na karbi saukin da annabi ya bani saboda daga bayan dan da ya matsa sai annabi ce to tun da ka matsa kai akwai babu sami da akwai wanda babin da babu siyami Dawud ka gane yace sun siyama Dawud kana yasumu yawman wa yafṭiru yawman ma kai azumi irin annabi Dawud yakan yi azumi yau gobe ya sha ruwa tun da ka matsa yace zai annabi ta kai da ka ba fiye da haka ka zai ana to wannan dakatar da annabi ya masa na dole kada yadda ya wuce siyamu Dawud wannan ne ta baki shi a ƙarshen rayuwa don ya yi tsawon kwanan yadda annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam ya tsufa ya gaji ba dama ajiyewa saboda ne in an shiga ba a fita ba haɗawa ba ziyara ashe in an karɓa ba a fita sauran ai ba su karɓa wani ne dai ya ajiye wajibi ne farilla ne sallah biyar ne ina a ƙur'ani ya kace dole ka azumi fashin kwana ɗaya ina annabi ce dole sai kai shi kai Abdullahi dan me ba za ka ajiye ba saboda in an shiga ba a fita ashe gaskiyar mu yadda janiya kenan in an shiga ba a fita